Yauwa, abu na farko da kake buƙata idan za ka yi editing video, za ka buƙaci application ɗin da za ka yi amfani da shi. To mu za mu yi amfani da InShot. Domin InShot kusan 70 to 80% free ne. To idan ka shigo cikin application ɗin InShot za ka ga abubuwa nan daban-daban. Akwai bidiyo, akwai photo, akwai collage. Collage dai kamar misali idan kana son ka ɗora pictures da yawa, ka yi mixing pictures, ka yi effect na pictures da yawa a matsayin photo guda, za ka yi amfani da collage. Shi kuma photo idan misali kana son ka yi editing photo, za ka shiga ka yi amfani da photo, ka yi editing ɗin photo. Sannan bidiyo shine wanda za mu yi amfani da shi domin ka yi editing ɗin bidiyo. Idan ka yi clicking kan bidiyo, za ka ga shi nan idan ka taɓa aiki da shi, zai gwado maka videos 3 na ƙarshe waɗanda ka taɓa editing. Ka yi editing a ƙarshe cikin shi. Ga kuma 33 draft daga can ƙasa. To idan za ka fara editing, za ka yi clicking kan new. Kana yin clicking kan new zai kawo ka direct nan gurin. Abin da za ka fara dubawa, a nan gurin za ka iya selecting hoton da kake son ka yi, bidiyon da kake son ka yi editing. In kuma hotuna ne kake son ka haɗa kamar yadda ake yi da CapCut, za ka yi selecting ne. Ga kuma materials nan kuma a ciki suke. Idan misali kana son ka ɗan nuno wani abu kafin ka fara bidiyon ka. Amma nan komi idan za ka fara sai ka yi download ɗin shi. Idan ka yi download kana yin clicking kan shi zai kai ka ciki. Bayan ka yi clicking kan shi sai ka fara shi. Misali ace kana son ya ɗan yi loading kafin bidiyon ya fara. Idan ka yi selecting komi nan, kana danna good, za ka fara editing da shi. To bayan nan kuma idan ka shigo ɓangaren album ga photo, videos ɗinka da sauransu. To a nan mu da za mu nuna tools, za ka zo ka shiga ɓangaren blank ɗin nan. Blank means kamar irin zai baka black background, babu komi a kai. Idan ka yi clicking good, ga good nan daga gefen dama daga ƙasa, kana yin clicking kan shi zai kawo ka kamar nan. To a ƙa'idar mostly yawancin social media platform basa son suna ganin logo na wani application. To za ka ga logon InShot nan. To InShot yana ba da dama ka cire logo ta hanyar kallon talla. Idan ka yi clicking kan shi, za ka ga zaɓi InShot Pro wanda zai baka access. Za ka biya kuɗi, za ka samu wasu effect kamar transitions, effects da yawa, stickers da kuma za su cire ma logo sannan su bar nuno maka tallulluka. Idan kana son ba za ka kalli talla ba wajen cire wannan logon, za ka kashe data ka ne. Sai ka zo ka danna free remove ɗin nan. Da ka danna free remove zai gama loading ne. Da ya gama loading zai cire maka logo na InShot. To kun ga yanzu ya cire logon InShot. To a cikin InShot akwai part da yawa. Part na farko shine Canva ɗin nan. A ɓangaren Canva ɗin nan za ka ga size ne na kowane platform. Ga shi nan size ɗin Instagram ƙwara 2. Akwai na normal waya, na bidiyon waya. Sannan akwai na YouTube, akwai na TikTok. Ga kuma sauran nan size daban-daban har da size ɗin TV ma. To bayan nan kuma akwai ɓangaren audio. Ɓangaren audio ɗin nan shine wanda zai baka dama ka yi adding music ko kuma ka yi converting video into music. Misali kana da wani bidiyo wanda kana son maganar da ake ciki ko kuma music ɗin da ke ciki. Idan misali ka zo ka yi clicking kan music ɗin nan, za ka ga features yana kan feature. Daga can sama za ka ga inda aka sa feature. To idan yana kan feature ɗin nan, wannan ke nan na nufin yana kan ɓangaren da music ɗin cikin InShot ne baki ɗaya nan. To idan kana son ka yi selecting naka, za ka koma na tsakiya my music ɗin nan. Za ka yi selecting duk waƙar da kake son ka ɗora ko kuma muryar da kake son ka ɗora. To bayan nan kuma idan kana son ka ɗora bidiyo,
kai converting ɗin shi video into audio. Daga ƙasan nan ba can ƙasa ba can sama ga inda aka sa extract audio to video. Za ka yi clicking kan shi. Kana yin clicking kan shi zai kawo ka inda videos ɗinka suke. Za ka yi selecting bidiyon da kake son ka ɗauki voice ɗin shi sai ka ɗora. Kana haka direct zai ma converting bidiyon nan into audio sai ka yi amfani da shi. To bayan nan kuma akwai ɓangaren effect. Ɓangaren effect ɗin nan kamar misali kana son ka saka wani effect na wani sound, ga popular effect nan, ga game effect, ga instrument effect, ga dramatic effect, ga su nan dai kala kala sai wanda ka zaɓa. To bayan nan kuma akwai ɓangaren effect still a nan gurin. Shi ne dai wanda muka baro a baya. To bayan nan kuma akwai record wanda za ka iya recording muryarka. Kamar misali idan za ka yi fassarar wani bidiyo, za ka yi fassara daga wani yare zuwa wani yare ko kuma kana son ka ɗora wata murya a wani guri, za ka yi amfani da record ɗin nan. Sannan sai AI speech in kana son misali ka sa AI yayi maka speech ɗin. To bayan nan kuma idan ka fito wajen audio za ka ga inda stickers yake. A ɓangaren sticker za ka yi selecting stickers irin stickers ɗin da kake so ko kuma kai converting image ɗinka into sticker. Ga gift kana iya selecting gift. Akwai gift a ciki da yake ban kunna internet ba. To akwai kuma ɓangaren photo. Idan ka yi clicking ɓangaren photo za ka ga photos ɗin da na taɓa ɗaukowa na ɗora a matsayin emoji. Idan ka daina click wannan kai clicking kan plus button ɗin nan zai kawo ka direct inda photos ɗinka suke baki ɗaya. Za ka yi selecting photo ɗin da kake son ka ɗora as sticker zai ɗora shi lafiya lau. To bayan nan kuma akwai text. Idan misali kana son ka rubuta wani text, misali lafiya lau za ka rubuta wani text a kai. To bayan nan kuma akwai caption. Idan misali kana son ka yi maganar da ake kana son kai mata kaɗan rubuta ta a ƙasa ana yi maganar tana rubutuwa. Akwai ɓangaren AI speech. Bayan AI speech wannan kuma san kome wanda AI zai maka speech ɗin. Sai ɓangaren wannan doodle ɗin nan kana yin clicking kan shi zai baka dama ka yi zane a kan screen ɗinka kamar yanzu haka da kuke gani zai baka dama ka iya yin zane. To bayan waɗannan akwai ɓangaren effects. Shi kuma effect kamar misali kana son ka saka wani effect a cikin bidiyonka za ka yi amfani da shi. Ga su nan akwai filter akwai pips. A yau za mu tsaya daidai kan pips. Bayan effect akwai filter. Idan misali kana son kai adin wata filter kamar kaɗan yi editing ɗin shi kamar yadda ake yin editing photo, kaɗan yi editing yanayin bidiyon ya ɗan fito da kyau. Bayan nan kuma akwai pips. Wannan pips ɗin shi kuma kamar misali kana son kai adin wani bidiyo a kan screen ɗinka. Misali kana son ka isar da wani saƙo ko kuma kana son kai adin wani hoto kamar sticker kamar yadda muka yi na sticker. Bambancin shi da na sticker kenan. Yanzu misali idan da zan zo in yi selecting wannan bidiyon zai bani dama zai fito a nan gurin. To dai inda na ajiye shi zai aju kamar na ajiye sticker kuma idan na kunna bidiyo na zai buɗe kuma ya ci gaba da yi. Misali sai in yi clicking